Allah sallallahu alaihi wasallama kashe shi ake yi. Ko da mutum ya tubar sai dai ta amfane shi a lahira, amma a duniya kashe shi ake yi. Sai dai zartar da hukuncin baya hannunka, baya hannuna, baya hannun wannan, yana hannun hukuma. Ya zama wajibi hukuma ta kashe shi, ya zama wajibi alkali na kotun musulunci yanke masa hukuncin kisa a kashe shi, saboda shi datti ne a cikin jama'a. Dan zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama karshen ta'addanci kenan a ban kasa. An gane ko da mutum ya ce ya tuba, alkali ba zai ce an yafe kisan ba, sai a ce to wannan tuban ta maka amfani a lahira watakila, amma dai anan sai mun kashe ka dan kar wani ya kara zagin manzon Allah. Wannan shine hukuncin sa. Idan ba a yi masa wannan ba kuma to kenan bai halatta mutane kuma su rinka mu'amala da shi ba, bai halatta a bashi aure ba. In yana aiki karkashin ka kamata ka kore shi, ba da wani amfani. Datti ne shi, bai kamata kana zama da shi wuri ɗaya ba. Bai kamata ma a rinka masa magana ba ko ya masa sallama. Mutumin da baya ganin annabinka da kima, to kai kuma wace kima zaka bashi, wace daraja zaka bashi? Dan Allah a wajen ku akwai wani abu mai kima mai daraja da ya wuce manzon Allah? Allah tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo.